Idanun dattijuwar cike da ƙwalla ta amsa mata da girmamawa. A haife ta haife ta, amma san ba ta ɗaga kafa wajen ci mata zarafi. Wai a hakan ma ita fa da sauƙi, don a kaf masu aikin gidan, ita kawai ta yarda ta shigo mata ɗaki, ta gyara ko ta dafa mata abincin da za ta ci. Hatta ki ɗin ɗakin ita kaɗai ta ba mawa, amma ko mominsu ba ta da shi. Rigarta ta kama ta shinshina, babu abin da take sai ƙamshi, amma ta ce mata tana warin zufa. Allah ya shirye ki 'yar nan, ta faɗa cikin tausasawa, tana ɗauke 'yar ƙwallar da suka cika mata ido. Don duk da wulaƙancin da Lulu ke mata, tana kyautata mata. Za ta iya cewa duk abin da ta samu na ci gaba a aikin nan nata sanadin Lulu ne, ba ita kawai ba, hatta 'ya'yanta da ke ƙauye da 'yan jikokinta suna ci daga alkhairin Lulu. Bar ta dai da shegen rashin mutunci, don in har za ka yi lissafin masifaffun mutane a rayuwa, to in dai Lulu ba ta zo ta farko ba, za ta zo na biyu. Ba ta da kirki sam, kuma ba ta raga ma uban kowa sai dadi da Uncle Yusuf. Wani lokacin ma Uncle Yusuf din ne ya ɗan fi cin nasararta, don shi har faɗa yakan ɗan mata da nuna mata kuskure idan ta yi, amma dadi shi komai ta yi daidai yake, ko da kuwa ba daidai din ba ne. A can bangaren kuwa daga airport babban kamfanin Jik'amshi ya nufa, ransa a ɓace. Kai tsaye ofishin Uncle Yusuf ya yi matsinki, sai dai ya yi rashin sa'ar samunsa daga bakin sakatariyarsa. Baya jin zai iya ƙara minti 5 a wajen, don haka ya ajiye ki ɗin motar tare da amsar takarda a wajen sakatariyar. Ya yi ɗan rubutu ya haɗa da ki ɗin. A takaice ya ce ki bashi idan ya dawo. Daga haka ya juya ya yi ficewarsa, da kallo ta bisa tana tsarkake sunan Allah. Ga dai namiji har namiji, sai dai aljihu babu ko sisi. A hankali ta ja ajiyar zuciya da ɗan taɓe baki, shi ko da bai san tana yi ba, tuni ma ya fice. A ƙofar kamfanin ya samu napep, tsaki ya dinga ja a ƙasan makoshinsa. Har yanzu zuciyarsa na masa ƙuna da kai kawo abin da ballagazar yarinyar can ta masa. Har abada shi Aliyu Haidar Mika'il Idris Mawashi bai ga talaucin da zai saka shi zama ana ƙasƙantar da rayuwarsa irin haka ba. Zai iya jure kowace irin wahala da ƙarfin ƙwanjinsa, amma ba ƙasƙanci ba. Shi ba kowa ba ne, amma har gaban abadan ba zai iya zama a ƙarƙashin takalmin kowa ba. Da a ce wannan yarinyar namiji ce yau, wallahi sai ya kakkarya mata ƙasusuwa, ya zubar da ita a airport ɗin nan. Amma ta gode ma Allah da ta kasance 'ya mace. Dan uwa, wani layi muka nufa? Mai napep ɗin ya faɗa, ganin har sun shigo cikin unguwar ta Fage. Sauka kawai yayi daga napep ɗin, maimakon amsa ya zaro 200 a cikin aljihunsa ya miƙa masa. Bai jira mai napep ɗin da ke faɗa masa bai da canjin 50 da zai bashi ba, yayi gaba abinsa. Aliyu M Idris Mawashi kenan, da aka fi sani da Smart Mawashi. Yara da matasa na ƙasa da shi na kiransa Uncle Smart. Abokansa kan kira shi da Mawashi ko Smart Guy, don su ne suka saka masa sunan. Dama saboda mutum ne mai matuƙar nutsuwa da kuma himma akan komai, ga kaifin basira. Ɗa na 7 a gurin Malam Mika'il Idris Mawashi. Shekararsa 34 a duniya, ya yi karatunsa na addini da na zamani har zuwa matakin masters. Bayan nan ma ya yi wasu course har 2, sai dai har yanzu aiki ya gagare shi samu. Uncle Smart mutum ne mai matuƙar natsuwa, sannan babban hobby nasa a duniya shine ƙwallon ƙafa. Ya iya ta matuƙa, don tun yana a secondary ya sha ciwo ma makarantar su wasanni. Bayan kammala secondary din ne ya samu nasarar shiga Kano Pillars. Ya buga wasu manyan wasanni da suka fara fiddo da darajarsa da sunansa wa duniya. Sai dai abin mamaki, sai komai ya tsaya masa cak. Ya zamto in har ya shiga fili domin buga ƙwallo, sai ya yanke jiki ya faɗi, sai an kamo sa an maida gida kamar wanda ya mutu. Da yawan mutane sun fassara al'amarin da asiri, sai dai shi ya ƙi ɗaukan hakan da muhimmanci. Daga baya ma sai ya tattara ƙwallon ya ajiye ya koma makarantarsa bisa shawarar mahaifiyarsa. Duk da haka yakan ɗan gwada yin ƙwallon, amma dai ana nan jiya yau. Da ya shiga fili sai dai a maida shi gida a san dare. A haka dai ya kammala karatunsa har ya yi bautar ƙasar ma. Ya fara neman aiki, amma ya ƙi samuwa, duk da takardunsa sun yi kyau matuƙa. Abin da zai baka mamaki ma, wani wajen har sai an ɗauke sa, daga baya sai su ce ba haka ba. Shi mutum ne da ya tsani wulaƙanci, don yana da saurin fushi. Sannan mutum ne da baya ɗaukar raini ga uban kowa duk da tsananin wahala. Ya tattara aiki da ƙwallon ƙafa ya ajiye a gefe, ya shiga ƙoƙarin sana'a. Sai dai a nan ɗin ma komai ya ƙi zama. Gashi da ya fara, sai Allah ya sanya masa albarka, amma abin mamaki sai komai ya tushe cikin ƙanƙanin lokaci. Al'amarin nasa dai kamar saka hannu. Yanayin rayuwar gidansu da ake
ta kowa nasa ke son ya zama gwani, ya sa shi bai daina ƙoƙarin kamo can idan nan take ba. A hakan ne har ta kai sa ga samun aikin nan na direba a dalilin wani yayan abokinsa. Ba dan yana so ba giyar da zai yi, sai dan tausaya ma mahaifinsa akan wahala da yayi da su game da karatunsu. Amma a yanzu 'yan uwansa babu mai taimaka masa daga su sai matansa da iyayensu mata. Dan matan Malam Mika'il Idris mawashi 4 ne cif, haka ma 'ya'yansa 32 ne maza da mata. A yanzu haka wasunsu sun yi aure a mazan da matan, akwai kuma samari da 'yan mata da suka rage masa har ma da zawarawa 2.